Ashi na wasan irta. San kila Allah ya taimake ka. da kai da malam liman An kashe dade. ina son ku sani ban yarda a wannan ƙasar tawa ba a riƙa yaɗa wasu abubuwa wanda ba shi kenan ba. Allah ya taimake ka. Ina fata ka gani san gida kwarai ka wannan na laifuffuka iri-iri haɗi da baɗala. Ba zan taɓa yarda ba duk wanda aka sake aka kawo min shi za a mai hukunci mai tsawo. Ina fata ka gani wannan hukunci yayi daidai. Allah ya ƙara ma lafiya. insha Allah za a kiyaye ka. Action. Allah ya taimake ka. garin ya kakakki ta yanke saka inda mai gari ya ce yana son yi Haka take. Allah ya ƙara ma lafiya. Ai kin gama dace yan mata. kin gama da Wallahi kin Na fi wasan irta. Na fi wasan irta.